garkuwan kauna Ahmadin yarwa, garkuwan kauna Ahmadin yarwa, kashi ne adan jikina a zamana da kwanciya na maganin damuwar jikina Abilfathi Rta ce na Shehi barama san ka ne garkuwar jikina da baina da jallabina kai na damka wala maulana kawai da an ganka an ga barama wanda ya so ka baya kuka sannu mai katuwar jiraka kada budan gani na ango ka kai min ya daga usi ya yi ma tambari dole ai wa sarki kai ka zama tabbatar mafarki shai kai ke rabon masauke ka bani na udan batul faduma sifa da suna askadar safiya da rana ni kawai kai na sa gaba na cikin dukkan lamarin da zan suma gabin badini ya fili gabin goli ya yi goli Ahmadu yarwa ne wakili alara babu wanda ya cimma kusan ka yin shiki ka wuce wa banka yarda in san hakikanin ka saboda hidimar da kai wa bara samuwa ce ta bayyana ka matsarkake sai ya tsarkake ka sai zufa ta fito da sunan ka ta ya ka fara kan nake nema masu san su tsira daga gaishe babu saura wanda ya koshi shi ka saura ta faukuri na gare ka yau kuma to zama ko baya sacin ma bayan zan cika da kulma san na samu ya samu newa shaida girman ka ne ake girma Shehi ya tabbatar da komai kun ka tinkan a samu komai mai raba shi ka zallama mai kakan shirba alhaji mazamfa ma Shehi kai ne ka warware ni daga tarko ka sabule ni kai ka dauke ni kuma ka kai ni gon abin ambata mu barama ka na da girma firgita ita ka sanya kirma Shehi ya yi mun batun karma ya ce in kama ka za ka millima shairar ka na da daɗi kare lasan zumar ka daɗi shafuwa ita ka sa zumuɗe a shira Ahmad Aliyu ya girma ya Ahmadin yarwa bagagge sannu sarki ka tsarka gagge kai mazaje suke wata ke da shauka zo da shauka kuma to ci duhu yayi da banda aske babu mai son ka sai rigagge zuciya ta yi da tuwanke saboda maula shehu barama ilmai ka dai gaba dai sannu mai tafiya dai dai martaba ka dai gaba dai da zulfi shashi tufutu ina zo ni a cikin san kana yi nisa zuciyata tana ta tausa rayuwa ta gare ka fansa uba su kai rajo ba ga barama murtala fasihi rijiyar san kana da zurhi kai nake so kawai butuhi ka so ni dan san da shehu yayi ma ya Ahmadin yarwa ya jinin faduma zakiya shehi baya shiri
da ƙarya zuciyar mai kiya ka ƙarya saboda girma da doda Fatima Arindinar mai kiya fasa su ta fituwa duka kunyata su dan sarakan mu karkaba su saboda girma Ali da Fatima Aga kawa zane ce yayi min tunda nunin ka Shehi yayi min shi yace diga bin da zai min da na iso bin ka Shehi zan sama Hasan baban Umar tsayayye kai kake dora kan rayayye Shehi ga dan ka gajiyayye ka taimaka min saboda barama Shehi dan dan kilori sani a masoyan ka dauka kani sama ya bin ka lillibe ni saboda miskini karban himma ka bani sirrin ati kusan ka madadi mar rashin iyaka zuciyata ta dinga kaunar ka danganin nan da kai wa barama ya ahmadin yarwa Shehi domin uban fadila ban wadata na dai na kala